Ni kaga yanzu zan iya shiga Sudan kai tsaye ba zargi ba komai, ba ni da damuwa. Zan iya yawo a Najeriya ko ina in yawo, ba ni da damuwa da kowa. Amma kai ƙarya kake yi. In kuma ka ce gaskiya ne, in ka isa ka je Sudan. Ai wannan bawan Allah ya baka kaji mahaukaci wawa. Ai na gaba yayi gaba ai. Wallahi na baya sai labari. Na rantse da girman Allah. An gaya maka fita a wata ƙasa tafiya ƙauye ne noma don uwarka daga ƙauye sai ƙauye ko Nijar baka taɓa fita ba. Barantana ma ka sanya ake ji. Ai duk wanda aka ce maka ya tsallake ƙasa ɗaya, ya tsallake ƙasa biyu, ya tsallake ƙasa uku, ya tsallake ƙasashe sama da 6, 7, 8, na rantse da girman Allah ya fi ƙarfinka. Ni na fi ƙarfinka, kai dai ka tsaya a Najeriyan ka kawai. Amma yanzu kai a baka kuɗi a ce maka kai gwagwarmayar da nayi, na rantse da girman Allah baka isa ba. Ko Nijar baka isa, kaga dai Nijar yaran ka suke yi Hausa ko, to wallahi baka isa ka je ka sha ba. Barantana ka je inda babu yaran naka. Wallahi ni na fi ƙarfinka. Wallahi na fi ƙarfinka. Kuma ni ina son Sudan, Sudani ne ni, yanda nake alfahari da Sudan bana alfahari da Najeriya haka. Yanda nake ji da Sudan bana ji da Najeriya haka, saboda ni Sudan ta mun riga ta mun wando, kuma ina alfahari da ita, kuma kullun ina addu'a Allah ba ta zaman lafiya. Na rantse da Allah, kuma ina so in gaya maka cewa ni idan na bar guri wallahi sai dai in har gaba. In dai na bar guri sai dai in har gaba. Ai idan ka je ana a koma baya ba ta yi daɗi bane ba ai. Ai idan ta yi daɗi tsallakewa ake ai gaban ai. Na rantse da girman Allah, kuma ni da abin da ka faɗa ni aiki na ne, wallahi da a zamana na Saudiyan nan kadai. Na rantse da yanzu ka fara ganin hotuna na ana kafewa na yau da ruwan nan, na cuci wannan, na yi kaza din nan, amma har yanzu ba za ka taba jin wani ya faɗi wannan a tattara ni ba, wai na yaudare shi ko na damfare shi a ƙasar Saudiya, wallahi babu shi. Kai da ka je ka laƙa sharrin ka da shi din da ya saka ka, za mu zo za mu yi shari'a mu da ku, ka jira sammaci, wallahi sai na ɗaure ka. Wallahi kaga bana Najeriya, zan nuna maka cewa na fi ka gata a Najeriya. Sai ka kawo shaida, sai ka kira shi ya zo ya dafa Qur'ani, ko kuma sai ya kira shi, in kuma ba haka ba wallahi sai na kai ka kotu. Da na haƙura na rabu da kai. Ka je ka ba mace haƙuri, ta ban haƙuri, ta ce in bar magana, na janye, amma wallahi al'azin sai na rufe ka akan wannan abu. Da na haƙura na barka, kuma din mai hankali ya san da cewa ƙarya ne. Wallahi kamar dai ni dan gwagwarmaya a yanzu, in har ina da wani abin da ya danganci wai wani abu na laifi, wallahi ban isa in fito in yi wannan farau din ba. In kuma ya isa su ko kuma kai ka isa ko kuma shi ya isa, ya fito ya rike Qur'ani, ku rike Qur'ani, ku rantse da Allah abin da kuka faɗa gaskiya ne. Ka fito a media ka ce wallahi al'azin abin da Allah ake zargin shi a Sudan ko a ina wallahi ga Qur'ani na rike, ko ba alwala kawai ka faɗi wannan. Kai wannan kawai. Ka ji ku? Ai ni na fi ƙarfin ka ai. Ai kifin rijiya baya fita ai. Kai ka tsaya a ƙauyen Jos ɗinka ko kuma a Jos. Na rantse da Allah, Kano ma in ka je sai ka koma ɗan ƙauye. Kano ma in ka je. Kano ba wani abu bane, tana ka bar Najeriya. Ai na gama da kai ai. Na rantse da Allah, kuma mu idan muka yi gaba mun yi gaba kenan, sai dai mu dawo da ziyara, kuma za mu koma da ziyaran, za ku gan mu. Kuma in sheri ne irin wannan abun, in dai irin wannan ne zai sa mu daina media, ba ka dauki hanyar da za mu daina media ba wallahi, amma ni zan sa ka daina media, ban za mu haukaci. Ai mun gode Allah, da lokacin da muna Najeriya irin wannan batan muke gani muke duk abin da ake yi gaskiya ne, amma da muka je muka camki nan sai muka zo muka hada, sai muka gano gaskiyar, sai muka koma bayan gaskiya. Shi yasa duk inda muka ga rashin gaskiya sai mun warware wa mutane, dan uban mutum in ma bai yadda ba nan gaba zai ce magana Alisuwa ga gaskiya ne, kuma a yanzu shine yake bin mu. Shi yasa muke ta tashi har yanzu baka isa ka kai mu kasan ba. Kai kuma fa mu dai mun ce a zo a hada kai. Mun ce a zo a hada kai domin a ceto kasa, a ceto yan kasa. Ko mun tabbatar da wannan addinin ba addinin manzon Allah kuke yi ba. Na rantse da girman Allah, bata addinin kuke, ba wai gyara shi kuke yi ba. Bata shi kuke yi, ba wai gyara shi kuke yi ba. Ko mun fito mun faɗa, kuma ni na fi ƙarfin ka. Na gama Sudan zama na lafiya, na shiga ƙasashe na gama zama na lafiya, saboda me addu'ar iyaye ce take bin mu, kuma har Allah ya kawo mu ƙasa mai tsarki. Ai ni na ci riba yawon duniya ai ni yanzu na gama da yawon duniya. In dai yawon duniya ne da ɗan adam zai yi shi, wallahi Alisuwa ga ko yanzu ya kwanta ya mutu yayi. Tunda ta yawon duniya har na zo na sauke farali, na yi haji, na yi umara, na yi komai, ai na gama da duniya. Kuma har gobe ina kan cewa wannan hadisan ne wa'inda suka ci karo da koyarwar manzan Allah, suka ci karo da Qur'ani, wallahi ba ma yin su. Da wanda suke karya darajar annabi, ba ma yin su, ko a gabana ka aje su zan kona su, zan ma taka su don ba su da amfani. Wallahi da wannan hadisan da suke sawa kana kallon dan uwanka arne
kana kashe shi kana yanka shi, wallahi bana bayan su, saboda mu gani a sauran kasashen ba. Kuma ku ci gaba da faɗa, ka ce wai idan Allah idan akwai abin da ya fi shi'a ka ce Ali ya fi wannan ƙarshen ta, ko kuma ka ce Ali arni ne baya sallah. Ka san ko kuma ku ina ganin kalmar shi'ar ma gwara ma a ce mutum arni da a ce mutum dan shi'ar, ku kai ni shi'ar ba matsala. Amma idan akwai abin da ya fi shi'ar na Allah ku fito ku ɗaura min akai, ku ga zai fito a jikina ne ko kuma zai sa in daina abin da nake yi ne. Ai na fi ƙarfin ku ai ni duniya ne ai. Wallahi shi yasa da na gano din nace cin uwar kuma yanzu na saka a gaba. Dan shegiya dan kauye da Allah, wallahi da Allah zai saka yawo irin nawa da ka waye, da wannan kafirce da tsine wallahi da ka dena. Kai ta addu'a ma Allah ya baka dama irin tawa ka kai, ka dan fita nan ka je nan ka tsuntsunto ku, wallahi da kai hankali. Amma yanzu baka da hankali wallahi ka ji mahaukaci wai shi ya alfahari yake da Najeriya. Kai gaskiya kai kifin rijiya ne, na yadda da Allah zai kai ka wata ƙasa ko kuma ka zo irin kasashen nan, ka zo kawai kai wata ɗaya ka gani, na rantse da girman Allah sai ka tsani Najeriya. Har alfahari yake da Najeriya a daidai lokacin da ake tayar da ƙauyuka, ake kashe ƴan uwanka, baka isa ka ba hanya ba, baka da kwanciyar hankali a gidanka, baka da kwanciyar hankali a shagonka, baka da kwanciyar hankali a garinka, baka da kwanciyar hankali a ko'inanka, wai ba wuta ba jin daɗin rayuwa ba abinci mai kyau ba nama ba komai ba, kullun cikin masifa da bala'i. Wai har alfahari kake da wannan ƙasar, har alfahari kake da shi. Lalle na da kai kifin rijiya ne. Da Allah zai kai ka wani gurin ka je kai wata 2 daidai, wata 3, na rantsa da girman Allah da kai kuka da idanka, wallahi ba za ka tabbatar da an zalunce ka ba, an cuce ka ba sai ka bar Najeriya. Ba za ka tabbatar, kai na rantsa da Allah a yanzu dan Najeriya ko duk abincin da yake ci wallahi ba zai yi jiki ba, saboda zunzurutun fargaba da tashin hankali. Amma malam ka zo inda zaka yi rayuwar, baka da kuɗin, baka da komai, amma hankalinka a kwance. Ba dai ka yi tunanin cewa za a kashe ka ko kuma dai ka yi tunanin kamu. Ba dai wai ka yi tunanin za a kashe ka ba ko kuma wani abin zai faru da kai. Amma Najeriya, ko kai yanzu da kake cikin Najeriya, wallahi hankalinka ba a kwance yake ba. Na rantse da Allah, wai za ka yi yawo ko ina za ka yi yawo ko ina a Najeriya? Kai yanzu kai Najeriya har abin alfahari ne? Kasar da gashi nan ana bi ana kashe garuruwa, ana satan yara, an maida ka kaman tumaki, baka bi wucewa a zo a sace ka ba, a kashe ka, a yanka ka, a yi komai da komai, wai alfahari kake da ita? Mu muna gwagwarmaya ne dan na baya su yi alfahari da Najeriya, amma ba dai yanzu ba, wallahi da azum. Kuma idan guguwar ta zo, wallahi har da irin ku ba za a bari ba. In dai guguwar sauyi ta zo a Najeriya, wallahi kuma kuna daga ciki, saboda kuma satom ne. Yanda aka dauki yan bindiga haka aka dauke ku, yanda aka dauki yan lakurawa haka aka dauke ku, yanda aka dauki yan boko haram haka aka dauke ku. Shi yasa hankalinku gabaki ɗaya ba akan Najeriya yake ba. Shi yasa hankalinku yake ta wani shirman ku na can, wani kafiri ne, wani arni ne, a dauke hankali ta nan, a cuci nan, a yake ku nan, a kashe ku nan, a kashe 10 nan, ku zo ku dauke hankali ta nan, a sake kashe 5 nan. Yanzu kafin a gama kadiyar musussuka, wallahi in ba a yi sa'a ba sai ran dan arewa sama da 200 ko 300 ya mutu. Ni na gaya muku wannan abu, la a sojoji ko a mutanen gari ko a yan sa kai. Ai duk lokacin da kuka ga mutanen nan sun mai da hankalinsu wajen mutum daya suna ta magana a kansu, to wallahi akwai wani sotaba a ƙasa. Wallahi alazim akwai wani sotaba a ƙasa. Kafin a gama gadiyar musussuka, wallahi ni na gaya muku sai kun ga an tayar da ƙauyuka, ko kuma yan boko haram sun yi wani abu, ko kuma an kashe wani sojojin, ko kuma an yi wani abun a arewa, saboda kan harkalin yan arewa ya koma nan, su kuma sai a kora su je su ta ihu, sai an fito an zauna, sai an yi kaza. Kai ubangiji Allah ya shirye ku, wallahi sai in rasa ma abin da zan ce muku, wallahi Allah ya shirye ku. Wallahi kun zalunce mu, kun cuci yan Najeriya wallahi, amma ba za a gane ba sai lokacin da hankali ya kwanta. Wallahi a ga tsatson kuma a ce wannan ai tsatson su ne kaza, wallahi sai an buge su. Nan da shekara 100 masu zuwa, shekara 50 masu zuwa, lokacin da aka shafe ku babu ku, na rantse da girman Allah wannan lokacin ko jikokin ku aka gani sai an tsine musu albarka. Wallahi kun maida mu baya a daidai lokacin da duniya take ci gaba. Allah mu littattafan nan sun mana rana saboda sun dora mu dodar akan hanyar tauhidi. Littafi nawa kai? Na rantse da ubangijin da ya busa mun numfashi, in ka karanta Fatiha ta tafi daidai, na rantse wa Rabbul Ka'aba, wallahi na da shi'a addinin Allah ne, kuma shi'a manzon Allah ya yarda da ita. Wallahi baka isa ba. To wanda bai iya karatun addini ba, bai san addini ba, ya za a yi magana akan addini?
in ka cika zaka ci uwarka. Na rantse da girman Allah ba zan daga ma kafa ba. Na rantse da girman Allah wallahi ni zan hana ka media din uwarka. Ka ji ko? Ka je ka tambaya ka ji. Na rantse da Allah Maiduguri ba jahili. Kan Maiduguri in dai Allah ya halice ka kai dan Maiduguri ne. Na rantse da girman Allah ka je ka bincika ba jahili. Wallahi daga bakara hannasi. Na rantse da Allah dan Maiduguri dai zaka same shi wani bai iya boko ba amma karatun addini ƙarya ne sai dai ba cikin Maiduguri, sai ba a cikin Maiduguri aka haife ka ba. Na rantse da girman Allah ka bar gani ka zo kana tafake wannan abubuwan naka kai tunanin cewa wai kai mai ilimi ne, kai katan jahili ne. Allah ma tsine wa ilimin da zai kai ga mutum ga halaka. To ai gwara ma in zauna jahili ma ni da ne irin wannan ilimin naku. Na rantse da girman Allah ni dai da ne irin wannan ilimin naku wallahi gwara in mutu ina jahili. Gwara in mutu ina jahili da in dai irin wannan ilimin naku na zuwa a kashe mutum, na a kafarta iyayen wani, na a tsine wa iyayen manzan Allah, na a kafarta uwarka, ka ce ubanka bai iya ba, ubanka kafiri ne, daman can a kafiri ya mutu bai yi addini ba, kai ne kake da addini. Wallahi gwara in mutu kafiri, gwara in mutu jahili. Wallahi gwara in mutu jahili. Dan shegiya, din duniya ka gaya min inda ake dan Allah wai tsaya tunda kuka fara wannan koyewar taku, gaya min wani achievement kuka yi a bangaren koyon nan taku. Kun ga na farko kun kai wajen shekara 30 zuwa 40 kuna yin ta. Ka gaya min wani ci gaba kuka samu, suwa kuka gyara, wani guri ne za a zo a ce 100% ku ne 100% har yanzu kuna yi. Mu dai har yanzu yanda muka san kun nan, yanda kowace farka take da malaman ta haka ake talandin ɗinku. Ya'yan shegu tun ma da kuke da duniya take kwance, ba wai yanzu da duniya ta wayi ba gabaki daya. Wallahi da dai in yi ilimin da zan zo in kama wuyan mutum in yanka, in rike bindiga, in je ina tayar da mutane, in rasa gane kaina, in kama kalina, in kama garina, in kori garina, in kashe iyayena, wallahi gwara in mutu jahili. Dan shegiya dan Boko Haram, na rantse muku da girman Allah wannan Muhammadin dan Boko Haram ne. Tunda ake kashe-kashen nan kun taba gani yayi magana akai, ko kuma kun taba ganin malaman su sun yi magana akai? Wallahi irin aqidan malaman su ne da su, irin aqidar Boko Haram irin ta ce da su. Wallahi ba su da bambanci. Yanzu shekaran jiya aka ebi mata, kun ga sun fito sun yi magana? Kun ga sun tayar da jijiyar wuya? Yan Boko Haram sun kashe sojoji, kun ga sun fito sun tayar da jijiyar wuya? A'a, su abin da ya dame su musussuka, saboda shine zai kawo ƙarshen su. Shine zai kawo ƙarshen su, shine suka koma kan musussuka. To wallahi musussuka yafi karfin ku, dan uwar ku musussuka ba Abdul Jabbar bane. Na rantse da girman Allah. Kuma kana wani magana cewa wai in je kasa, kai ne karamin dan yawon duniya. Duk duniya irin wannan addinin naku da kuka shigo da shi aka zo aka tusa shi a arewacin Najeriya, duk duniya kasa biyu ake yin shi a yanzu. Na rantse daga arewacin Najeriya sai Syria. Kuma har yanzu magana nake maka duk duniya daga Syria sai arewacin Najeriya sai sauran kasashen da ba za a rasa ba, nan aka fi kashe nan a wannan kasashen musulmi ya fi kashe musulmi. A wannan kasashen musulmi ya fi kashe musulmi dan uwansa. Ka gaya min. Amma sauran kasashen da suke daura ku akai su suna amfani da shi ba sa yi. Ka je kasar Masar ka gani, suna amfani da irin su. Ka shiga Jordan ka gani. Ka je Qatar ko ka je Dubai ka gani. Ka gani, ka je Sudan ka gani, sai dai faɗan siyasa kawai, amma ba dai faɗa akan irin naku wanda kuke yin shi ba na jahilci. Duk duniya in ba Siriya ba sai arewacin Najeriya, nan ne kadai za ka ga mutum yana yanka dan uwan shi mutum, kuma har yanzu gashi a cikin masifar ake, ba wani acibin da aka yi na rayuwa. Daman ƙasa ta uku kuke da ita sai Afghanistan suna saukowa gabaki ɗaya suka zabge wannan hadisan suka kore shi yasa ko magana su ba kwai. Duk duniya ba inda ya kai 'yan Afghanistan rike sunna. Ahalin sunna duk duniya, ko Saudiya ba su kai su ba. To a yanzu fa suna zuwa sai da suka ɗauki wannan littattafan su a cikin kaso 100 sai da suka zamce kaso 80, suka ce kaso 20 kawai za a yi amfani da shi. Duk wannan na kafirce-kafircen da na mai da iyayen da na kafirce-kafircen da na mai da iyayen annabi wuta, da wani kafiri ne in yaki wannan gabaki ɗaya zama suka yi da suka ga jinin yaki karewa. Sun karar da kansu suka ce duk mu daina amfani da su, suka maida su kusha, suka kona su baki ɗaya, ba su da amfani. Suka dawo suka tsara wa'anda za a yi hudu, ba ma kai liman baka isa ka yi ta ba sai an turo maka. Ba ma wai a Afghanistan kasai ba, dukkan sauran kasashen nan idan ba a turo maka hudu ba wallahi baka isa ka kawo munbari kai bayani ba. Ran da kai shi ko a fursun zaka je ka kwana. Idan ba a kama hudu ba sai dai kar kai sallar juma'a. Duk sauran kasashen nan haka ake, kuma muna jin irin hudubar da suke yi. Wawa mahaukaci jahili da kiki dan ƙauye kawai, dan ƙauye da Allah ka shiga kawai, ni na fi ƙarfin ka wallahi. Kuma har gobe na faɗa duk hadisin da ya ci karo
duk hadisin da ya ci karo da ayar Qur'ani ko kuma ya karyata ayar Qur'ani wallahi na karyata shi, kuma duk hadisin da ya karya darajar annabi wallahi ni ma na karya shi, kuma duk hadisin da ya karyata maganar annabi ya mai da iyayen annabuta wallahi bana shi jahili ka zo kana wani magana cewa wai kaza ni dai in dai ilimi irin naka ne kai da zaka dinga kawo hoton wasu kana tsine musu, na rantse da Allah in zauna jahili na kuma barantana ma wallahi na fika ilimi daga bakara hannasi, ni dan Maiduguri ne a kaina yake wallahi, ka je ka tambaya na rantse da girman Allah. A makaranta muka gama rayuwar mu har muka yi wayo muka fita, in baka sani ba ka je ka sami yan Maiduguri wanda suka sani sun san inda na zauna daga bakara hannasi wallahi sauka ta 1 har ta 2 za a baka labari. A yanzu haka in ni ban fito na bada labari ba a media zaka gani. Mahaukaci ba wai jahili kake magana da shi ba, ga karatun kuma ga yawon duniya dan kaniyar ka, shi yasa na gama da ku din. Babu yanda kuka iya da ni, na fi karfin ku, na shiga inda kuke tunanin cewa kuna koyi da shi din, naga irin zaman da suka yi, kuma na shiga inda ma kuke tunanin cewa ba kwa shiri da su, kuma naga irin zaman da suka yi. Akwai ma inda aka rena waye in ba Najeriya ba, shege dan Boko Haram kawai da ku da malaman ku kun taɓa magana akan kashe-kashen da ake a Maiduguri, ko kuma kun taɓa magana akan yan Boko Haram, ko kuma kun taɓa magana akan Lakurawa. Ba ku da aiki sai akan musussuka, sai akan yan dariƙa, sai akan yan Tijjaniya, sai akan yan Faila, ba ku da aiki. Ana ta bi wato su wa'antan murna wallahi duk sanda aka kashe wani a arewa ko aka tayar gari ko kuma aka saci wani wallahi mutanen nan murna suke yi, saboda duk aqidar ɗaya ce, dama ce basu samu ba, idan suka samu dama zuwa za su yi su haɗe ta. Ku rubuta ku ajiye, wallahi sun zo sun haɗe ta. Idan abi tsamari yayi tsamari, idan na jejin nan suka ballo suka haɗu da su wallahi haɗuwa za su yi su kashe kowa da kowa, shikenan yanda kuka ga Siriya haka arewacin Najeriya za ta koma. Dan shegiya kawai mu zuba ni da